فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu imani game da cewa duk lokacin da aka zo musu da wani labari, Allah ya ce kafin su yi hukunci su bincika labarin. An tusibu qauman bi jahalati, Allah ce saboda kar ku shiga mutuncin wasu a cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sannan ku wayi gari cikin nadama kan ayyukan da kuka aikata akan waɗannan bayin Allah. Wannan yana daga cikin sifa da ya kamata a ce kowane musulmi, musamman ahlus sunna, ya siffanta da shi. Duk lokacin da wani abu zai zo mishi, abin da ya shafi kima ko mutunci ko suka akan wani, to ya tsaya ya tantance labari. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa'alamu anna fikum rasulallah. Allah ya ce ku sani akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku. Wannan ya ce a naɗa wani, wannan ya ce a naɗa wani, wannan ya kira manzon Allah da sunansa. Allah ya ce ku sani akwai manzon Allah a tsakaninku. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, inda zai biye muku ya muku da'a cikin da yawa na al'amuranku a ce yadda kuke so, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya biye muku a yi haka, la'anittum, Allah ce da kun halaka. Jama'a mun fahimta? Idan da a ce ra'ayin al'ummarsa, abinda al'ummar take so shi ma haka yake biye mata a yi, Allah ya ce to da an ɗaiɗaice, Allah ya ce da abubuwa sun lalace. Shi ne jagora. Idan ya ce a yi gaba sai a yi gaba, idan ya ce a yi baya sai a yi baya, idan ya ce a zauna sai a zauna, in ya ce a yi kudu sai a yi kudu. Amma in ku ne da ku ce a yi kudu, shi kuma ya biye muku ya ce a yi kudu, Allah ya ce da dukkan halaka. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan saƙo ne mai kyau da ke gaya maka cewa duk wadda bai bi annabi ba zai bata. Duk wadda ya ce abinda ransa yake so shi zai yi, to halaka zai yi. Shi ne jagora, shi ne shugaban, shi ne annabin, shi ne manzon. Dole shi ne zai jagorance ka matukar ka yarda da manzancinsa. Amma ko da yana raye aka ce abinda kake so ya biye maka a yi abinda kake son, Allah ya ce za ka halaka. Dole kai za ka bi shi, dole kai za ka bi shi. Ina jin a cikin suratul mu'minin
Allah yake cewa walawitta ba alhaqqu ahwa'ahum Allah ya ce walawitta ba alhaqqu ahwa'ahum idan da gaskiya za ta bi son zuciyar mutane yadda aka saukar da alkur'ani to a ce alkur'anin shi zai bi mutane abinda son zuciyar bayi yake so ƙur'anin ya biye musu Allah ce la fasaddati samawati wal ardu da sama da ƙasa komai ya rikice in ji Allah wato duka gane cewa shari'a Allah ya ajiye shi ne bisa maslahar duniyarka da lahirarka yaya duniyar za ta gudana yaya lahirarka za ta gudana duka Allah ya ɗora shari'a ne akan wannan tsari saboda haka ba an ɗora ne akan kai abin da kake tunani da yawa na daga cikin abin da ke damun mutane mutum sai ya kalli shari'a sai kuma ya auna shari'ar da tunaninsa sai ya auna ta da tunaninsa duk hankalin mai hankali duk ilimin mai ilimi ya isa ya shirya irin abinda Allah zai shirya duk ilimin mai ilimi duk hankalin mai hankali ya isa ya zo da abinda manzon Allah zai zo da shi ne ba sai yi ba ka gane cewa wannan abin da ake kira addini wahayi ne abinda kai kuma kake gani kuskure zai iya shiga cikinsa saboda ka saƙo ne da Allah ya saukar da shi ba zai taɓa zama daidai da abin da wani mai hange ko hasashe zai hango ba Allah ya ce wa alamun annafikum rasulullah ku sani akwai manzon Allah a cikinku abinda ake bukata ku yi mishi biyayya law yuti'ukum fi kathirin min al'amri inda zai muku da'a cikin al'amurra masu yawa a ce yadda kuke so haka zai biye muku la'anittum Allah ce da kun wahala Allah ce da kun halaka walakin Allah habbaba ilaykum al-iman Allah ce sai dai Allah sai soyantar muku da imani wa zayyanahu fi qulubikum ya qayatar muku da imani a cikin zukatanku wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah ulaika humur rashidun Allah ce wanda Allah ya musu wannan tagomashi Allah ce sune shiriyi walakin Allah habbaba ilaykum al-iman Allah ne soyantar muku da imani duk wani abu na kafirci sai ka ji na taba maka zuciya Allah ce kyauta ce kawai ta Allah wa zayyanahu fi qulubikum ya kayatar da imanin a cikin zukatanku duk abu ina alaka da imani sai ka je yana faranta maka rai Allah ce falala ce da ni'ima maka wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan Allah yace kuma Allah ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah duk abu idan sabon Allah ne sai ka ji yana bata maka Allah ce to kyauta ce daga Allah kyauta ce daga Allah kai godiya ma Allah ulaika humur rashidun Allah yace wanda suka zama haka su ne shiryayyu Allah sai yace fadlan minallahi wa ni'ima Allah ce wannan kuma falala ce ta Allah kuma ni'ima ce ta Allah shi sa duk ni'ima da dan adam zai gani a rayuwarsa ta duniya ni'imar wasa ce a ganga da ni'imar musulunci da Allah ya maka yawwa kaga ko ka san ayar ko baka san ayar za a bar duniya ba dole ka yadda dai za a bar duniya dole ka san za ka bar duniya dole wutaran a zo zaɓe baka ne haka ne ko baka haka ne baka nan to akwai inda aka tanadi za a yi zaman dindindin to
to wancan zaman ba ta daɗi in ba ga mai imani ba. To idan Allah ya ma arzikin imani ai ya gama mako, ya gama mako. In Allah ya ma arzikin imani ya gama mako. Can ne za a yi zama na tutur har abada. Rayuwar da za a yi bayan mutuwa ba shekara miliyan 1 ba ne, a har abada ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne. To sai aka ce an maka ni'imar da za ka iya dace da waccan rayuwa ta har abada. Kaga kuwa an maka kowane irin ni'ima. Shine ma'anan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Allah ya ce kulka gaya musu bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam wal iman wa bi rahmatihi rahmatuhu hiya al-qur'an. Allah ya ce ka gaya musu da wannan falala da Allah ya musu na musulunci da imani, ka gaya musu bisa rahama da Allah ya musu na al-qur'ani, fa bi dhalika falyafrahu. Allah ya ce su yi farin ciki su ji daɗi, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce wannan falala, wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Allah ya ce falyafrahu, su yi farin ciki da shi. Ba wani abu mai daɗin musulunci, sai dai ka san shi imani yana da ɗanɗano. Annabi yakan ce zaka ta'amul iman, yana da ɗanɗano. To wadda imaninsa ya zama akwai tangarɗa a ciki, shi ba zai ci ɗanɗano ba. Jama'a mun fahimta? Amma babu abin da mutum zai riƙe a rayuwa ya samu ɗanɗanon rayuwa ta gaskiya, wallahi kamar imani. Kamar imani. Allah ya samu dace. Allah ya ce fadalan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ce. Allah ya maka arzikin imani, Allah ya ƙayatar da imanin kuma a cikin zuciyarka, Allah kuma ya ƙyamatar da kai kafirci, ya ƙyamatar da kai fasikanci, ya ƙyamatar da kai saɓon Allah. Allah ya ce wannan ni'ima ce kuma falala ce. Dukkan waɗannan munanan ayyuka, kafirci ne, fasikanci ne, sabon Allah ne, bid'a ce, wani iya aikinsa kenan. Kai kuma Allah sai sa makyamansu. Imani ƙayatar da shi a cikin zuciya, wani kuma abin da yake faɗa da shi kenan. Kai kuma abin da Allah ya sa ma ƙaunarsu kenan. Kaga Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka falala. Allah ya samu dace. Allah ya ce wallahu alimun hakim. Lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. To sai Allah ya ce wa in qa'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. الله يقول وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Allah ce idan aka samu wata jama'a biyu daga cikin mu'minai musulmai, Allah ce sai kuma rikici ya barke a tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan wata jama'a biyu, wannan bangaren da wannan bangaren ko wancan da wani, Allah ce sai suka samu fada da rikici a tsakaninsu, Allah ce fa aslihu bainahuma, Allah ce ku sulhunta tsakaninsu. Shi sulhu a musulunci dole ne, dole ne, dole ne. Ba dama a ga mutane biyu suna gaba a zura musu ido. In ɗaya ya ƙi yarda da sulhu, Allah ce ku haɗe mai kai dukan
sulhu dole ne a musulunci. To wannan zai bayu ka lura da idan mutum biyu cikin musulmai da su samu saɓani, a tilasta muku ku musulmai ku yi sulhunsu, to ina ga wadda kuma shine sanadiyar ɓatawansu. Jama'a kun fahimta? Idan sun samu saɓani aka ce ku sulhunta su, yau kuma sai aka ce ga waɗansu mutane biyu ba sa magana, ga waɗansu jama'a biyu sun samu saɓani tsakaninsu, kuma aka ce kai ne sanadiyar samar da wannan saɓani, kaga ai ka isa rikakken annabi ne. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ke azabtar da mutum a kansa, azaba mai tsanani tun daga cikin kabari, shine annamimi, wanda za a yi magana a can ya ɗauki maganar ya tafi da ita can, shine annamimanci. Zai ji magana a nan ya ɗauki maganar ya tafi da ita can, ko zai ji magana a can ya ɗauko maganar ya kawo ta. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, idan wata jama'a biyu cikin mu'minai suka yi fada, aka samu sabani a tsakaninsu, fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ku sauran musulmai ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukra, idan ɗaya ɓangaren sai yayi ta'addanci akan ɗayan, Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, Allah ya ce ku yaƙi wacce ta yi ta'addanci akan ƴar uwarta, Allah ya ce har sai ta dawo kan hanyar Allah, ma'ana sai ta karɓi sulhu. Saboda ka mutane guda biyu ne suka yi saɓani a tsakaninsu, ko ɓangarori guda biyu ne suka yi saɓani, sai aka kira su aka zauna da su. To ku yi haƙuri ga abin da Allah ya ce a cikin alƙur'ani, aka sassauto da kowane ɓangare, waɗanda suka dace suka shiga cikin magana aka daidaita, wani ɓangare sai ce shi bai yadda ba shi ba wani har abada. Allah ce to ku haɗe mai kai dukanku a yaƙe shi, ma'ana ku haɗe mai kai dukanku ku fita harkarsa. Ko shagon ka yi zo sayan abu ka ce mishi aka ƙara gaba, haka ne, saboda an ma sulhu da ɗan uwanka musulmi, kai in ya kasa kayansa kowa ya kisa, Allah ce sai ya dawo ya fi daidai. Haka ake yi. Malam bin Baz ya ce yana daga cikin hanyar umarni da alkhairi da hali da mummunan aiki. Idan da wani mai kayan provision zai zo ya bude shago a cikin anguwanku, sai zo yana siyar da sigarin ina duka 'ya'yanku ne duk da su shanye, ya ce ku tura a je a same shi a mai nasiya, wani anguwan nan duka ba mu da bukatan sigari a anguwan, domin 'ya'yanmu da ƙannenmu da jama'ar mu su ne masu shan taba. Saboda ka muna roƙonka don Allah ka daina, ba kyau. Duka malamin musulunci sun daidaita shan taba haramun ne. Idan ya ƙi ko suga ku daina saya abinsa. Zai bari ko zai bari ba? Zai bari. Daga wata anguwa za a zo shagonsa ana sayan kayan ne? Sai ya bari. Zai bari ko zai bari ba? Dole ya bari. Haka ne. To Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wacce ta yi ta'addancin, wadda ya bijire, ɓangaren da ya bijire ya yi ta'addanci akan abokin faɗansa bayan sulhu. Allah ya ce hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo kan hanyar Allah, ma'ana sai ya zo ya bi abin da ya dace da shari'ar Allah. Allah ya ce fa in fa'at, to idan wannan bangaren kuma ya dawo ya miƙa wuya ya gyara, Allah ce fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, to ku daidaita tsakaninsu da adalci. Allah ya ce ai hukuncin kuma da ya dace. Kar kuma ya dawo a ce ai tunda ka ce Allah ya ce in ya dawo shikenan magana ya wuce, dama ai abinda ake bukata gyara, abinda ake bukata gyara.
Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci cikin al'amuransu. Allah sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, Allah ya ce iyaka mu'minai fa ƴan uwan juna ne. Allahu akbar. Yana da kyau kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya lura da ƴan uwantaka da yake tsakaninsa da ɗan uwansa mu'mini. Innama adatu hasri, innamal mu'minuna ikwa, Allah ce iyakar mu'minai ƴan uwan juna ne. Ƴan uwantakan da ke tsakaninka da wani musulmi ɗan uwanka ya ɗara ƴan uwantakan da ke tsakaninka da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙarfin wannan ƴan uwantakan ya sha kan wancan ƴan uwantakan. Saboda haka idan da za a samu wannan musulmi ne ɗan uwanka ne a musulunci, wannan kuma wane ko ƙani amma ba musulmi ba ne, to alaƙar da take tsakaninka da wannan musulmi, kun fahimta, ta ɗara alaƙar da take tsakaninka da shi wannan ɗan uwanka. Idan aka samu kuma musulmi ne kuma ɗan uwanka ne, to kaga ƙarfi akan ƙarfi. Amma ko da alaƙa za ku yi tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to fa alaƙar musuluncin ita ce a gaba da duk wata alaƙa da take tsakaninku. Yawwa haka musulunci yake. Yan uwantakan musulunci ƙarfin da yake da shi ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Innamal mu'minuna ikwa, Allah ya ce iyaka mu'minai yan uwan juna ne. Allah sai ce fa aslihu baina akawaykum, Allah ya ce to ku yi sulhu tsakanin yan uwanku guda biyu da suka samu sabani, saboda yan uwantakan ai bai kamata ku bar shi ya watsi ba. Saboda ka duk lokacin da za ka yi hulɗa da ɗan uwanka musulmi, so ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Wata rana lokacin da aka fita yakin Badar, musulmai ba su wuce 300 da wani abu ba, kafirai sun kai mutum 1000, kuma sun shirya ma yakin da makamansu da komai. Musulmai kuma asali ba ma yakin suka fita ba, kawai yakin ya taso musu ne. Annabi ya yi shawara da sabansa suka ce a yi kawai. Makamansu ba su wuce guda 9 a hannunsu. To da aka zo za a fara yaƙi, annabi sai ya sanya wata gara basa a yaƙin, man katala katilan falahu kaza wa kaza wa man asara asirin falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda yayi jarumta yayi kaza yana da kaza, wanda yayi kaza da kaza yana da kaza. Sahabbai suka tashi suka yi rubdugu ma abokan gaban Allah, domin kafiran Makka ba su taba ganin tashin hankali ba irin abin da ya faru a Badar. Rikakkun arnan Makka, rikakkun jajayen wayan guda 70 aka rike a hannu, bayan waɗanda aka karkashe. To lokacin da aka zo aka tara ganima, sai matasa suka ce to wannan ganiman fa ta mace. Dattawa suka ce a'a. To an ce duk wanda yayi kaza da kaza yana da kaza. Su kuma dattawa su suka yi garkuwa wa matasa
matasa suka yi aiki. To wannan magana da suka yi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ya zama har sun faɗi maganganun da bai yi daɗi ma junansu. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil anfal. قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Allah ya ce yas'alunaka anil anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganimomi. Al-anfal bi ma'ana al-ganaim. Allah ya ce yas'alunaka anil anfal. Sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganima. Yaya za a raba? Mawa za a bawa kaza? Mawa za a bawa kaza? Allah ya ce duk maganar ganima a ajiye ta a gefe. Fattaqullah. Allah ya ce musu ku ji tsoron Allah. Wa aslihu zata bainakum, ku dinke barkar da take tsakaninku. Ai tunda an samu sabani, Allah ce maganar ganima kuma an wuce ta. Fattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah. Wa aslihu zata bainakum, ku dinke alakar da take tsakaninku. Sai yace musu wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi wa Allah da manzonsa da'a in dai ku mu'minai ne. Saboda haka duk lokacin da aka samu baraka a tsakanin musulmai, to an samu baraka. Kuma abin da ke damun mutane shine ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Tana ɗauke da jarrabawa. Rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Wahalar da mutane suke sha a rayuwa shine so su ga komai yayi settling. Kaga wannan maganar settling din nan, wato tsarin ne babana, tsarin da Allah ya ma rayuwa babu settling a cikinta. Kawai ka hutar da kanka, abinda zai yiwu a yi, abinda ba zai yiwu ba ka wuce shi. Malam a satin da zaka mutu ma ba sai an yi ce bane. To ya da kai abun karau ne ba mai karewa ba ne. Wannan kudin makaranta da kake gani da sauransu, wani a satin da zaka mutu ma da a yaye wani, kuma zai yi karatun ko bai zai yi ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yana da kyau kowane mutum ya fahimci haka. Allah ya cakuɗa rayuwa da jarrabawa. La tarkabunna tabakan an tabaqin. Ba zai taɓa yiwuwa abubuwa su daidaita maka ba. Ba zai yiwu komai ya tafi maka, domin Allah ya sanya maslahar sashi a cikin sashi. Maslahar sashi a cikin sashi. Wannan tafiya na da mai su Malam Muhammad sun kai ni Kano suna dawowa, da kai ma aka yi tafiyar Man Sagir. Na daga waya na tana silent, sai na ga kira Malam Muhammad ya kira, Ibrahim Shinki an kira, sai na damu sai na kira. Sai Malam Muhammad yake ce mu suna Kacako, time mota sai fita. Da kai aka yi tafiya. To alhamdulillah ba abin da ya faru. To bayan an yi duk abin da da a yi, an gyara mota, an yi komai, so muna magana sai nake dan jan hankalinsu game da abin da ya faru. Wannan matsala ce da a rayuwa haka take. Yawwa, an yi accident a hanyar Kano, an yi a hanyar Maiduguri, an yi a hanyar Bauchi, an yi a hanyar Lagos, an yi a hanyar Kaduna.
ka yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Amma kai a tunaninka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai? Muna da makaranta ce sukutum da guda, makarantar kurame ce. Duk ɗalibin da ka gan shi a makarantar kurma ne, akwai wadda ya sa hannu aka ba shi kurma ne? To idan ka ɗauka a wautar ka 'ya'yan mutane da a yi ta kaiwa makarantar kurame, durran da ka haifi kurma sai ka gagara control ɗin kanka. Muna da makarantar makafi, duk ɗalibin da ke makarantar makako ne, ba wadda aka ba wa babansa fom ya zaɓi a bashi ɗa makako. To idan a lissafinka 'ya'yan mutane za a yi ta ɗiba ana kaiwa makarantar makafi banda kai, duk ran da ka haifi makaho sai ka gagara cin jarrabawar. Wata tafiyar ana yi a tsakiyar hanya, tafiya ta yi tafiya, motar ku sai ta tsaya. Malam Gambo abincin wani makanike ne ya rantse. Haka ne. Za ka samu jiya da daddare ko cefa ne ba a yi a gidansa. Lokacin da zai fita da safe ya tafi gareji, matarsa za ta ce to Allah ya bada sa'a. To Allah ya bada sa'a kenan tsayuwar motanka. Haka ne ko ba haka bane? To yanzu Allah zai daina tsaye da mota a hanya? Shikenan kun yi lodi daga Kano za ku tafi Gombe, motar sai ta tsaya. Wallahi da ka samu wani makanike ne, kafin ya fita ma zai ce mata to mun samu aiki zan dan turo miki wani abu. To Allah ya bada sa'an kenan motan ku ta tsaya. Haka rayuwa take. Haka rayuwa take. Lokacin da aka kawo miki amarya gidanki, kaga a ranar ke dai alkiyamanki ai ta tsaya a duniya. Toran da aka kawo miki amaryan nan, kin ga ke dai ba bacci a ranar. Duniya ta canza miki, ta rikice. To da ki samu ita kuma amarya a gidansu, mahaifiyarta a ranar ne za ta yi bacci ta ce oh wacce yau zama ya kare. Kaga lokacin da aka baki ciwon kai, a lokacin su kuma can gidan aka cire musu ciwon kai. To akwai ran da za a yi settling? Babu. In baka yi ciniki ba a ranar, wani ya yi ciniki. Amma muna fahimta? To mutum sai ya dinga daga hankalinsa a rayuwa. Ka bi komai gwargwadon yadda ka samu kanka. Ita duniyar nan yadda ka ganta baka isa ka canza komai ba. Baka isa ka canza komai ba. Amma tarbiyya dama wani tsari kake da shi na yadda za ka mu'amalanci rayuwa. Yaya za ka mu'amalanci rayuwa? To yadda rayuwa take gudana ke, yadda rayuwa take gudana ke. Saboda ka rayuwa tana cike da ƙalubale irin waɗannan. Yana daga cikin darasin da Allah ya bamu game da cutarwa da shanyewa da juriya a kansa. Kissar annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi fa duk rigimar da annabi Yusuf ya shiga a duniya, shi fa ƴan uwansa ne suka sa shi a rigima. Wannan ai duk don a koya ma karatu ne. Duk rigimar da annabi Yusuf ya shiga, duk cutarwar da annabi Yusuf ya shiga a rayuwarsa, shi ƴan uwansa na jini su suka sa shi a ciki. Can bai yi aune ba, sai ga sun haɗu suna mitin uqtulu Yusuf aw tarhuhu ardan yakulu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Suna mitin su kashe shi ko su batar da shi. Bayan sun daidaita akan matsayar da suka ɗauka, sai ga waɗannan 'yan uwan annabi Yusuf, ƙaninsu ne, tsatso ɗaya suka fito, haka suka riƙe hannunsa a wata rijiya mai duhu mai zurfi suka sake shi. Kai 'yan uwanka sun taɓa maka haka? Saboda musulunci ya koya ma yadda ake.
suka jefa shi, komai zai faru ya faru. Ba a jima ba sai ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam waɗannan matafiya sun tsince shi sun tafi da shi a matsayin bawa. ɗa ne da ya fito daga gidan annabi Yaqub. Aka je aka sai da annabi Yusuf. Ba a jima ba sai ga annabi Yusuf ana mai ƙazafin zina a gidan mai gidansa. Ba a jima ba sai ga annabi Yusuf a kurkuku. Amma zakaran da Allah ya nufa da ci sai ya yi. Sai ga annabi Yusuf ya samu dama a Misra, ya samu dama irin damar da wani ɗan ƙasa ma bai taɓa samun irinta ba. Waɗannan 'yan uwansa da suka yi sanadiyar fitansa, annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kwashe sama da shekara 40 bai ga mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, kuma su wane ne suka zama sanadi. To bari ka ji ƙarshen kisar ya ƙare da su. Bayan sun shigo neman abinci, a lokacin kuma dukkan waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin kular annabi Yusuf ne, yana daga cikin manyan ministocin Misira. Lokacin da suka shigo Misira, yana ganin su ya gane su, fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Allah ce su kuma ba su gane shi ba. Malam ka tuna waɗansu ne da suka yi yunkurin kisan kai, ba su yi nasara ba, kai su ba su ma san yana raye ba, sun ɗauka abin da suka zartas ya faru. Yau kuma suka shigo cikin ƙasar da shi babban minista ne mai juwa. Zai ɗaukansa ko bai zai ɗauka? Zai ɗaukansa. Kuma ga sunan available a imana. Bayan an musu awu, an ba su abinci, duk abin da da a musu an musu. Sai ya ce musu, bayan Allah, yanzu dukkan kunnan gaba ɗaya gidan ku ɗaya. Suka ce duka ubanmu ɗaya. Muna da wani kani karami ma wadda ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan ko, wadda shi kanin annabi Yusuf ne, ciki ɗaya suka fito. Sai ce musu, to idan kun koma gida, in da ku sake zuwa sayan abinci, ku taho mun da shi na ganshi. Suka ce to shi ke. Haka suka je suka yi ta bugawa da mahaifinsu, ya ce kar ku je ku batar mun da ɗa irin yadda kuka batar mun da Yusuf dina. Aka yi rantsuwa, aka yi yarjejeniya, don ya ce musu in ba su zo da shi ba bara a ba su abinci. Suka je suka taho da shi. Bayan an zo an auna abinci, an yi duk abin da za a yi, ya kira kaninsa, ya ce inna ma ana akok, ya ce ni ne ɗan uwanka Yusuf. Fala tabta isbi makanu ya yi amado ya fa'alo, ya ce mishi ni ne, amma ka yi shuru karka ce ko. Aka yi awu, aka yi komai, suka tafi. Sai aka sa mudun sarki a cikin abincin babbansu, a cikin abincin Binyamin. Bayan sun yi nisa, sun fita bayan gari, sun fara tafiya, sai aka bi su. Ayyatu hal'iru innakum lasariqun. Aka ce an wani sata. Suka ce ba mu zo garin nan don mu sata ba, mu ba barayi bane ba, daga babban gida muka fito. Suka ce to dai a zo a yi bincike. Aka zo aka fara bincike daga kayan babban, sai ga mudun awu an cire shi a cikin kayan Binyamin. Wannan tsari da annabi Yusuf ya yi, Allah da kansa a Qur'ani ya ce kadhalika kidina li Yusufa. Allah ce ni na tsara ma Yusuf ya yi haka. Yana da laifi? Ya ce musu to kun ce ku ba barayi bane, ga mudun awu an ciro a kayan ku. Qalu in yasrik faqadas له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا sai suka ce in ya sarik, idan wannan karin mun yayi sata
suka ce ba abin mamaki ba ne. Faƙadi saraka akullahu min qablu, suka ce dama yana da wani wa ɓarawo. Da wa suke yi? Kaga har yanzu faɗan bai ƙare ba ke. Ƙalu suka ce in ya sarik, in ya yi sata ba abin mamaki ba ne. Faƙadi saraka akullahu min qablu, dama wansa ya taɓa sata. Kaga kenan a ɗakinsu suka sha. Allah ya ce fa asarraha yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahu. Haka annabi Yusuf ya sake shanye wannan bakar maganan a ransa. Allah ya ce ko a fiska bai nuna musu. Aka je aka yi dai duk abin da da a yi. Karka manta fa idan ya ce a batar da su da a batar da su. Duk abin da da a yi aka gama suka tafi. Dawowansu na ƙarshe mahaifinsu ya ce su je su tomi shi da ɗansa kawai. Ba abinci, ga rayuwa ya yi tsanani, ga mahaifinsu ya tayar musu da ƙayan baya sai an nemo mishi ‘ya'yansa. Suna shigowa Misira kai tsaye suka yi ofis ɗin annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Falamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك القرآن. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا. لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وأرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. suna shigowa Misira kai tsaye sai suka yi ofis ɗin annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ƙalu suka ce ya ayyuhal aziz, suka ce ranka yi daɗe, masana wa ahalana durru, mu da iyalanmu kuncin rayuwa ya addabe, abinda suke so su toshen ya tosu. Idan ka ga wani Allah ya mai ni'ima a rayuwa kai fatan alkhairi kawai, in ma ba ka so Allah zai fasa yi da shi, sai dai kai ta gasa zuciyarka. Masana wa ahalana durru, suka ce kuncin rayuwa da matsatsi ya shafe mu da mu da iyalinmu. Waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, ma'ana abinda muka zo da shi bai taka kara ya karya ba. Fa'aufi lanal kai, ka cika mana mudu, ka taimake mu da abinci, wata saddaka alaina, ka ba mu sadaka. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Qala sai yace musu hal alimtum ma fa'altum bi yusufa wa akihi if antum jahilun. Yace shin za ku iya tuna abinda kuka yi ma Yusuf da dan uwansa a lokacin kuna cikin rashin wayewa? Kalu sai suka ce mishi a innaka la'anta Yusuf, suka ce ko dai kai da Yusuf. Kala ana Yusuf, yace ni ne Yusuf. Wa hada aki, yace wannan kuma dan uwana ne. Kadimanna Allahu alaina, yace kun ga Allah ya mana koma ta arziki. Sai yace musu innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake duk
wanda ya tsare tsoron Allah yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi a rayuwa fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Qalu tallahi, suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu Yusuf, wa in kunna lakatiin, suka ce mun yi ganganci a rayuwarmu, mun yi katobara makan. Kada sai ce musu la tathriba alaikum al-yawm, yace daga yau ba zargi tsakanina da ku. Malam Gambo da haduwansu da kashe kes din bai wuce minti 15 ba. Ka dubi yunkurin da suka yi. Wannan karatun labari aka bamu ko darasi ake so a koya mu? Ka je kai ta gaba da dan uwanka. Ka dubi abin da suka jefa shi a ciki a rayuwa, haɗuwansu da shi bai wuce mintuna ba. Ya ce musu la tathriba alaikum yau, duk abin da ya faru tsakanina da ku yace na kashe shi daga yau, kuma duk abin da kuka mun na yafe muku, ya gafirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya yafe muku, wa huwa arhamur rahimin. Yace musu Allah shine mafi jinkan masu jinkai, in dai zan iya yafewa yace Allah zai yafe muku. Sai ya cire rigansa yace idhabu bi kamisi haza, yace ga rigata ku wuce ku koma garinmu da ita, fa alquhu ala wacce abi, idan kun je ku dora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, zai dawo yana gani, domin annabi Yakub ya makanci. Sai ya ce musu wa atuni bi ahalikum ajma'in, kuma duk ku je ku ɗebo familin ku zan rike ku. Malamai suka ce wannan shine dalilin shigowar banu Isra'il Misra, da daga bayan Fir'auna ya zo yana gana musu azaba. Wa atuni bi ahalikum ajma'in, yace ku je kowa ya ɗebo iyalansa, yace tunda nayi karfi zan rike ku. Wannan shine karatun musulunci. Wannan shine karatun musulunci. Amma ka yi taga wani fa uwarsu ɗaya amma sun fi shekara 5 ba sa magana, wani ubansu ɗaya sun yi shekaru ba sa magana, wani tsatso ɗaya suka fito ba sa magana. Jama'a mun fahimta? To wannan dai karatun kaga dai a cikin alkur'ani, kuma ka san ba jarida bane ko labarin jarida ba, ce an baka ne ka je wuce, ai darasi ake so a koya maka. To innamal mu'minuna ikhwa, su mu'minai ɗan uwan juna. Idan mutum yayi ba daidai ba daidai bane. Idan abin da za a ma mutum inkari a mai inkari, abin da ya kamata a nusar da mutum a nusar da mutum, amma dai matukar yana karkashin wannan lema ta imani, to dan uwa ne. Allah ya ce fa aslihu baina akawaykum, ku daidaita tsakanin yan uwanku guda biyu da suke sabani, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Allah zai ji kanku. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.